Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓo. Idan yau ne farkon zuwanka ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Kashe ɗin Hamisu Breaker zuwa jarumi Ali Nuhu. Idan ba za ku manta ba, a kwana-kwanan nan an ji cewa soyayya ta ɓarke tsakanin shahararren mawaƙi Hamisu Breaker da kuma 'yar gidan shahararren jarumin wato Ali Nuhu. Wannan shine zancen da yake ta yawo a kafafen sada zumunta irin su WhatsApp, Facebook da kuma Instagram. Hada da ma YouTube. Jarumi Hamisu Breaker da har zuwa yanzu bai faɗi takamaimai cewa shin da gaske akwai soyayya tsakanin. Jarumi Hamisu Breaker Ɗorayi ya bayyana cewa tabbas shi tsakaninsa da matan Kannywood babu wata soyayya illa soyayya irin ta aiki, wanda yana musu so ne a matsayin waɗanda suke aiki tare da kuma zama tare. Da aka tuntubi shahararren jarumi Ali Nuhu aka tambaya shin akwai soyayya tsakanin 'yarsa da kuma shahararren mawaƙi Hamisu Breaker Ɗorayi, sai ya ce a bar magana. Hakan yana nufin cewa tabbas akwai wata a ƙasa. Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a saƙon comment box da ke ƙasa. Shin kuna ganin jarumin idan har ya so yarinyar ya yi daidai? Shin za su iya yin soyayya har ma ya aure ta? Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku akan waɗannan comment ɗin. Mun gode. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓo.